ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. babar mu da muka binne hajjiya kuma Allah ya gafarta mata, Allah ya jigaita, Allah ya yafe mata, Allah ta'ala ya sa aljanna ne makomata. Tambayoyi da ake a kabari guda 4 Allah ta'ala ya bata ikon amsawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya rasu ana zuwa a binne shi, mala'iku sukan sauko su biyu su masa tambayoyi munkar da nakir. In suka zo za su zauna a cikin kabari ana binne mamaci sai su masa wasu tambayoyi guda 4. Duk wanda ya amsa su dade, abin da zai zo bayan kabari din rahama ce da jin daɗi. Wanda ya gagara amsa su dade, abin da zai zo bayan wannan kuma tashin hankali ne. Waɗannan tambayoyi guda 4 farko su ce man rabbuka, wane ne mahaliccinka? Fiyayyen halitta ya ce mumini zai ce rabbi Allah, mahalicci na Allah. Na biyu ma dinuka, za su ce meye addininka? Mai imani Allah zai bashi ikon cewa ya ce dini al-islam, addini na musulunci. Na uku za su tambaya su ce ma ilmuka, menene iliminka? Mai imani Allah zai bashi ikon amsawa da cewa qara'atu kitaballah wa amantu bihi wa saddaqtu bi. Na karanta littafin Allah Qur'ani, nayi imani da shi kuma nayi biyayya da shi. Sai na hudu su ce ma za ta ƙulu fi hada ladhi bu'itha fikum, mai za ku ce akan wannan da aka aiko zuwa gare ku, wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai imani zai samu ikon amsa ce shine annabi Muhammad, mun yi imani da shi kuma mun bi shi. Kula ga wannan sai sa yan halatta idan aka gaba bunna mamaci sai ya ce wa sahabbansa istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Wato ku roga wa dan uwanku gafara ko yar uwarku gafara, namiji ko mace. Sannan ku roƙa musu tabbatuwa a wurin Allah, don a daidai yanzu nan ana musu tambayoyin da ake a kabari. Mu ne a nan fizikali muka shagalta da kawo ice nan, kawo ganye nan, kawo ƙasa nan, amma mamaci yana shiga take ake zuwa ana fara wannan tambayoyi. Kuma amsa tambayoyin ya fi alaƙa da imanin mutum fiye da kawai haddace amsar da ya yi. In mutum yana da imani da Allah, to Allah yakan sauwaƙe masa tambayar da aka yi ya amsa. Sannan amsa tambayoyin ba sharaɗi sai mutum ya iya larabci ba. Kowane yare mutum ya iya, ana iya tambayansa a yi communicating da shi, don ba an zo ƙure shi ba ne. An zo a fahimci menene ya yi imani da shi, wani addini ya bi, wani annabi ya bi, wani littafi ya yi imani da shi. Kula ga wannan ƙa'ida ne na addini, ana binne mamaci gabanin a watse. Ana so kowa ya koma gefe kalli alƙibla shi kadai ya yi wa mamacin addu'a. Sahabbai sukan dade suna wannan addu'a to the extent that ya kai a yanka raƙumi a fede shi a raba namansa. So ba a tilasta sai an tsawaita ba, amma mutum ya duba abin da zai iya, minti 1, 2, 3, 5, 10, gwargwadon abin da mutum zai yi ya yi addu'a. Abin da muke yi mamata fa mu ma in muka koma zuwa ga Allah haka za a mana. Duniyan nan ba mun zo mu tabbata a cikin ta bane. Ita mutuwa wa'azi ne. Shi yasa fiyayyen halitta yana karantar da mu abubuwan da suke mana wa'azi, daga ciki akwai Qur'ani, akwai mutuwa. Yadda ake ta picking one after the other, babu wanda a cikin mu nan zai tabbata. Idan muka duba ai duk fitintinin duniya da ake ta addu'a akan su, babu wanda ya kai mutuwa rashin kwanciyar hankali a duniya. Muna addu'a Allah ya magance mana harkar tsaro, muna addu'a Allah ya bamu haihuwa, muna addu'a Allah ya maganin talauci ko yunwa. Amma an za mu duba duk jarrabawan da suke duniya, inda akwai magani da mutuwa ce matsalar mu number 1. Amma ba inda aka taba addu'a Allah ka mana maganin mutuwa. Don me? Don tafi karfin kowa. Wani al'amari ne da kowa a cikin mu ya sallama. In imani ne zai hana mutuwa, Annabi Muhammad ya koma ga Allah. Idan mulki yana hana mutuwa, ina Fir'auna yake? Fir'auna fa in yana bacci a gidansa yana da soja 1,000 soja mutum miliyan 1 ne da 200,000 ke gadinsa a gidan yana bacci. Personal security na gida mutum miliyan 1 da 200,000. Amma da Allah ya tashi sanda ya kai shi cikin ruwa kuma ya tona asirinsa ya halakar da shi. Idan kuɗi yana hana mutuwa, ina Karuna? Karuna shi ba fa wai ajiye kuɗi yake a banki yana da account ba, shi ka'idan bankin ma nasa ne a lokacin. Duk garin da kaje banki ne, kan abin da yake aiki da shi dealing ne da kuɗi na Karuna, ba a karɓar kuɗin kowa sai nasa. Amma duk wannan sun koma zuwa ga Allah. In kuma girma ne, ina Samudawa, ina Adawa, wanda mutum tsawonsa ya fi tsawon bishiyan dabino. Amma haka Allah ta'ala ya halakar da su gabaki daya. So ita mutuwa, bin Allah baya hana ta, sabon Allah baya hana ta. Kowace hanya ka bi, ita tabbas sai mun yi ta. Babban magana ta karshe shine don Allah mutuwa ta zama wa'azi gare mu. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi kamar yadda ya faɗa hadisai da dama, cewa a wannan rayuwar da muke ciki, da mutuwa da rayuwa duka Allah ya yi ne don ya jarrabe mu. Ya dace su taimaka ne mu gyara alakar mu da Allah, mu kiyaye haƙƙin juna, mu kiyaye amanar juna,
mu zauna da juna don Allah, ba mu zauna da juna da gaba da hasada da kiyayya ba. Wannan shine babban hikiman halittar mutuwa. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Suratul mulk aya ta 2. Ita rayuwa duka da mutuwa Allah yayi ne jaraba mu waye ne zama bawan Allah na kwarai. So don haka mutuwa da ake don Allah ta zama wa'azi gare mu. Mafiya yawa iyayenmu duka sun koma ga Allah. Ita baba ita ta samu ma tsawon kwana. Wasu iyayen a shekara 40-50 a auren wani dan adam yake yi ba. Da barbarin mu ba sa ba mu bin Allah ne suke ba mu. Mu tuna da alkhairan juna. Mu tuna da abubuwan da suka hada mu a rayuwa sun fi abin da suka raba mu a rayuwa. Mu tuna ainihin alkhairan juna ga juna yafi kasawan juna ga juna. Wannan duniyar da muke cikin ta zamu batta. Abin da nake nema ko kake nema duk duniya ba mai bayarwa sai Allah. Abin da yake hannunka ba mai tabbatar maka. Allah ya fi mana gaba da mu shaye hakokin juna. Allah saka to an yafe wa juna, Allah ya ba mu ikon gyara gaba, Allah ya ba mu ikon an yafe wa juna.